وجفني كالمذانب مغرما أنظم دور اللفظ في ذكر وصفه وأحسن بوصف البدر درا منظما محمد مفتاح الفتوحات سيدي وخاتم سلك الرسل ختما مقدما به نال كل الأنبياء منالهم به زينة الحضرات وفر وعظما رسول من المولى وآدم لم يكن ويبقى رسولا دائما ومعظما صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا أخوة الإيمان dukkan yabo da godiya suka bada da Allah wanda batun sarki wanda ya nuna mana wannan rana mai albarka a daidai wannan lokaci mai albarka a wannan gida mai albarka wanda muka haɗu domin sauraron program ɗin koren maulidi wanda kamar yadda aka sani wannan shiri ne wanda ake gudanar da shi duk sati a cikin watan rabi'ul awwal amma saɓanin ranar asabar mukan yi shi ne a ranakun lahadi na kowane a wannan shi a kowace ranar lahadi a cikin wannan wata amma kasancewar za a zauna maulidi yau a kuma wani gari gobe muka ga lalle ya kamata a ce an maido shi yau da yamma ba da komi ba saboda an tashi gobe akwai gajiya yau kuma akwai yan uwa da za su halatta daga sassan wurare daban-daban don su ma su samu su albarkatu da wannan zama wannan shi ne dalilin da ya sa aka maido shi a yau sannan wannan shiri ana nuna shi a gidajen talabijin na ATV da kuma kafar yada labarai ta FM wanda su FM suna sa shi kullum karfe 1:03 su kuma gidan TV suna sa shi ranar litinin karfe 7:30 na dare dama an yi shi to haka ake kasa shi ana sa shi a haka to alhamdulillah da yau da gobe take ne a wajen Allah a yanzu ba tare da zata lokaci ba za mu kira ma assalamu alaikum domin ya buɗe mana wannan zama mai albarka da addu'a akan wannan zama bismillah السؤال الثاني الرحمن الرحيم مالك يوم الدين انا اقول لك ان صلي ان صلاه المسلمين وصلاه الجماعه عليهم والمغضوب عليهم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح وعلى والكاتب وصلاه الهدي وعلى اله وصحبه المستقيم وعلى اله وصحبه سبحان ربك رب العزه والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. alhamdulillah haka muka zamu Allah ya saka a kai da wannan da kuma muke wani kai kuma barka da zuwa tare da fatan muna mu kowa barka da zuwa muna fatan kuma yadda aka zama lafiya Allah ya sa a tashi lafiya Allah ya da kuma ya tashi lafiya kafin a fara da Allah muna sanar da masu waya kamar yadda أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته yan uwa wanda muka haɗu su a wannan mazauni mai albarka a kuma wannan munasaba mai albarka ta maulidin sayyidina rasulullah sallallahu alaihi wa sallam ina yi mana murna ko ina taya mu murna da wannan lokaci da Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo da kuma kasancewar abu ne mai matukar tarihi a tsarin rayuwar mutum ya zama a ce yana daga cikin mutanen da Allah subhanahu wata'ala yake bance su da halartar irin waɗannan munasabat
domin munasabat ne wanda ba taru a kowa ba wanda ya ba wanda bai taru don komai ba bai zo don komai ba sai don saboda sayyidina rasulullah sallallahu alaihi wasallam soyayyar da sayyidina rasulullah sallallahu alaihi wasallam mun sani cewa imani ce imani da nassi na alqur'ani idan muka ce haka to kenan tunda har ta zama imanin wuce to ya zama tilas ne kenan a yi ta wanda bai yi ta ba ba zai zama mai imani ba nassin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam riwayar Anas bin Malik da Abu Hurairah wanda dukkanin su zuwa cikin sahih Bukhari inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa yana cewa la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Babu ɗaya daga cikin wanda zai zama mai imani sai ya zama ni ne ya fi so fiye da iyayensa da 'ya'yansa da duk mutanen duniya baki da tukunna sannan zai zama mai imani. Har ma a wani riwaya na Abu Hurairah sai da ya rantsuwa yace wallahi ba a fani bil haqq na rantsa wanda ya aiko ne da gaskiya babu ɗaya daga cikin wanda zai zama mai imani har sai ya zama ni ya fi so fiye da kowa fiye da komai fiye da 'ya'yansa fiye da 'ya'yansa da kuma da iyayensa fiye da duk mutanen duniya ba ki da wannan yana nuna mana wani abu kenan yana nuna muhimmancin soyayya muddin an ɗauki imani abu ne wanda yake muhimmi wanda duk bai ɗauki soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam muhimmiya to a takaice bai ɗauki imani ba muhimmi shi yasa bai ɗauke ta muhimmiya ba a wani ko kuma wasu mutane suna ganin cewa in an ce ma'anar soyayya abinda ake magana a kai biyayya ita ce ake magana a kai saboda haka biyayya ce ita ce ake nufi soyayya wannan ita ma hakika haka ne biyayya ma soyayya ne wasu suka ce girmamawa wai duk abin da ake bukata a dan nesanta ku daga ma'anar soyayya din shine sai aka ce wasu suka ce a'a ai biyayya ake nufi wasu suka ce a'a girmamawa ake nufi to amma siyakin aya da siyakin hadifan da suka zo suna nuni akan cewa abun bai tsaya a iya wannan biyayyar kadai ba domin idan haka ne to zai zama an kyale wani janibi na soyayyar kenan in har an ce haka da yawa akwai abun da kake biyayya gare shi amma ba lalle bane zama kana son sa da yawa akwai abun da kana biyayya gare shi ba lalle bane zama kana son sa haka ne ko yanzu da za ka zama an kai ga wata ministry shugaban wannan ministry din yana yin abubuwa da dama wanda hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq babu biyayya ga abun halitta a cikin sabon mahalicci dukkanin hanyoyin wannan hadisin sun tabbata kan shi wannan mutumin da ya zama shugaba gare ka kaga ba za ka yi biyayya a gare shi ba za ka biyayya a gare shi irin wancan biyayyar ta ma'anar soyayya ba amma dole ka biyayya a gare shi irin biyayya ta ubangida da yawansa saboda haka ka kake dole ka bi shi a nan wajen ko da ba ka san sa amma ya zama to ka bi shi kuma ka yarda da duk abin da ya zo da shi to wannan shine abin da ake nema gare ka akan sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shi yasa da ce wato da aya ta zo sai ta nuna mana cewa duk wanda ya fahimci abu a matsayin biyayya ko ya fahimce shi a matsayin kambamawa kadai wato ina nufin kadai su ɗin da su a ciki amma in aka ɗauka su ne kadai banda wani jami'in to sai ka gasa sara'atan aya ta zo ta yi karo da shi ko in ce ta gayyata shi Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa cikin Al-Qur'ani yana cewa يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا آباءكم وإخوانكم أولياء إن استحبوا الكفر على الإيمان ومن يتولهم منكم فأولئك هم الظالمون قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين أتشم wannan aya
wato wannan ayar da Allah subhanahu wata'ala bai ce ya ayyuhal ladina amanu ba a farkon wannan maganar da zai yi to da nan gaba an rika cewa ba da masu imani ne ba wannan kun kana aba'ukum wa abna'ukum ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun yaqtarabtumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrihi wa Allahu la yahdi al-qawma al-fasiqin. wannan ayar da a ce ayar da ta zo bayan ta ba cewa ne ya ayyuhal ladina amanu la tattakhizu aba'akum wa ikhwanakum awliya da ba amanu ta ce ba to da an ce ba masu imani ake magana kai ba da kafirai ake to amma sai zama da masu imani ake to kuma kenan sai aka ce Allah subhanahu wa ta'ala ya ce idan ya zama to iyayenku da ƴaƴanku abawu wa abnarukum wa ikhwanukum da ƴan uwanku wa azwajukum da matanku wa ashiratukum da danginku wa amwalun yaktarabtumuha da dukiyar da kuka tara wa tijaratun tashawna kasadaha da kasuwancin da kuke juyawa wanda kuke gudun faduwa a cikin sa wa masakin tardawnaha da kuma gidaje waɗanda kuka ji kun gina su a bisa yadda kuke so in ya zama ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa ko dukansu su kuka fi so fiye da Allah da manzon Allah fa tarabbasu ku je ku zauna ku dakace mu wannan Allah ya ce tarabbasu yana nufin to mun zuba muku ido mun sa ku a gaban ku ga ya za mu har sai Allah ya zo da al'amarin sa kuma Allah baya shirye da mutanen da suka zama fasikai to a cikin wannan aya idan ana magana akan biyayya ne ko ana magana akan biyayya ko kuma abin da ake nufi ai ya zama ana biyayya a wajensa ana girmama shi ana koyi da abubuwan da ya aikata to sai Allah subhanahu wataala ya faɗi wani abu wanda ba yadda za a iya kauce masa aikacin Allah ne babu wani bana ko kuskure ma a tsakanin sa cikin ko to in an ce babu iyayenku da ake magana a kai ana buƙatar biyayya ga iyaye amma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuṭi'huma wa sahibhuma fi dunya ma'rufa wattabi' sabila man anaba ilayk to in ya zama to iyaye ne biyayya gare su ta zama tilas sai to mafhum wannan zamu ji Allah yana buƙatar mu sai da insan zai da muslim wa rabbuka Allah ta'ala illa iyyahu wa Allah wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana wa idha qadna bisakum la musaqa wa isa la ta'budu illa Allah wa bil walidayni ihsana inda inda ake magana akan wa sai da insan bil walidayni husnan aw ihsana dukkan waɗannan ayoyi ba ke da gargaran su Allah yana umartar mu ko to ablahu da ƴaƴan ba su ma iyaye an ce ai biyayya gare su ƴaƴan kuma nan da ake yi ai biyayya gare su ma an ce ai ma in sun zama mutanen kirki za a iya sai to wa ikwanu da ƴan uwanku su ma ƴan uwa mu yi biyayya gare su to su ma in suna kan kirki za mu yi biyayya gare su sai ce wa azwajukum da matanku matan ma za a yi biyayya gare su to su ma sun zo kirki to sai ce wa ashiratukum da danginku ya fi tsaye to ai su ma za a yi sai ce to ku abuwa da yin taraftun ma da duke da za ku tara ita ma biyayya za a yi a gare ta dukiya wata jawarin ta shawar kasa da kasuwancin da za ku juya ba shi ma biyayya ake yi wa masakin tarzauna a gidajen da za ku gina ku shiga ciki ba su ma biyayya ake yi biyayya ga gida a yi biyayya ga gida biyayya ake yi a habba idan kuma da zai wa rasuli ya zama ɗaya daga wannan shi kuka fi so fiye da Allah da manzan Allah sai aka ce ai ma'anar soyayya din biyayya shi kuma sai ce gida da ƴaƴa mota kaji dabbobi gonaki su biyayya za a yi wannan abubuwa ta haka sai an sake dawowa koma a kan dai ma'anar soyayya wato shi abin yadda yake irin soyayya da kake wa ɗanka sai ya zama ba shi ne farko ba manzan Allah ne irin soyayya da kake wa babanka sai ya zama ba shi ne farko ba manzan Allah irin soyayya da kake wa matarka sai ya zama ba ita ce farko ba manzan Allah irin soyayya da kake wa dukiyarka kai ta kokarin yadda zaka kare ka sai ya zama shigaran da take yi manzan Allah ne a wannan wajen ita ta biyo baya sai ya zama gida yadda zaka zo ka kalli idan ya ɓaci ka ji kaji ba daɗi in an ɓata nan ka gyara in an ɓata nan ka gyara irin wannan kulawa sai ya zama manzan Allah ne a wannan wajen ba gidan ba to sannan kuma za a kai yadda abu yanzu sai farkon wa hadisi sai na Umar wanda ya wasu Bukhari ya zo a gurare kamar biyu akwai ruwaya da ya faɗa da kansa shi sai na Umar
akwai ruwa ya ce manzo Allah ya kama hannun Umar dan Khattab sai Umar ya ce masa ina son ka ya Rasulullah ya ce kana so na ya ce ya ce ai dama ɗayan kuma zai zama mai imani ba har sai ya zama ni ya fi so fiye da komai har zuciyarsa ya ce ni ka maza da kai na fi so in ban da zuciyarta ba in ban da raina kenan shi ake nufi maza da ya ce ina ai bari ka sai gaya maka na rantsi da Allah ne ya aiko ni da gaskiya ko kuma na rantsi da wanda raina ke hannunsa ɗayan ku ba zai zama mai imani ba sai ya zama ni ya fi so fiye da komai da kowa har zuciyarta sa wato har shi kansa sai na uwa zai ba ya ce to kai to maza da yanzu ka na ji wani yanayi kai na fi so fiye da kowa da komai har da zuciyartawa da sai maza na ce masa to al'ada ya kuma to yanzu ne tukuna ka kai inda ake so a kai wato a shaita bilijiyar ake bin abu to in har haka ne ka iya nan yadda aka fahimci wannan abun na maganar aya na cewa ga yadda Allah subhanahu wa ta'ala akan kaza da kaza da kaza da kaza ga yadda aya ta faɗa in an fahimci soyayya da ma'anar biyayya kadai to an kuskure wa ma'anar soyayya domin Allah subhanahu wa ta'ala ce annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim maza Allah shine yafi cancanta da mu'mini fiye da su kansu wato duk inda zaka tuna wani abu na neman amfanuwa to maza Allah ya kamata ka tuna a wajen duk inda zaka kauce ma wani abu cutarwa to maza Allah ya kamata ka tuna a wajen mutum ba ka zama da irin wani abu ba to soyayyar taka ta zama da gaskiya kuma in ta zama da gaskiya me ya rabu imani والله بعثني بالحق يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين mutum ba samu wannan ba to soyayya in ta zama da gaskiya wanda duk yaji yana jin wani fashi-fashi a zuciyarsa akan al'amarin soyayya ga jalabin sai da Rasulullah sallallahu alaihi wasallam to akwai matsala a zuciyarsa me in an ce akwai matsala a zuciyarsa game da soyayyar annabi to kenan akwai matsala a imaninsa wanda bai zama da imani ba domin yadda hadisi ya ce la yu'min ahadukum to kaga an kenan imanin ba zai zama an yi considering da shi ba ko akwai shi ba zai zama abun ka kula da shi ba domin ba zai yi wanda shi amfani ba saboda ya kan kafu da barin soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to dan haka in har mun ce abu ne ya hada mu a wannan waje dukan mu soyayya ce ga janabin sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam to sai mu ce to kenan kowa iya bakin gurgurdan sa zai yi akwai abin da zaka iya yi game da nake faɗa akwai abin da zaka iya yi wanda ni ba zan iya ba akwai abin da wannan zai iya yi wanda da ni da kai ba za mu iya ba akwai abin da zai iya yi wanda kai ba za ka iya ba to amma kowa gurgurdan ikonsa shi yasa muka ce kowa a bashi dama ya kawo gudunmuwar da zai iya nunawa a wajen soyayya ga janabin sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam muddin a wajen yin wannan abun bai saba wa koyarwar manzon Allah din ba idan ya saba wa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama to a sani ba ra'ayi ko kuma mataki na masu wannan abun bane a'a shi kadai ne wannan mutumin yayi abun da bai dace wa dukan su bane suka yi abun da bai dace ba ya kamata mu lura da wannan kuma ya kamata a yi wannan adalci ya kamata a yi wannan adalci kuma kamar yadda nake gaya mana yanzu akwai wani wanda idan gari ya waye tun daga hudowar rana har zuwa faruwarta zai iya yi wa annabi salati 1000 barkatai wani kuma tun daga faruwar rana har zuwa wayewar gari ko hudowar wata ranar zai yi wa annabi salati 1000 barkatai amma idan ka ce ya zo ya hau kan titi ya dau tuta ba zai iya ba domin ba aikinsa ba to sai wanda yake yin wannan salati ya ce wanda yake yawo ko wanda ke yawon ya dau tuta yana cewa sai manzon Allah illa rasulullah sai ya ce a wannan wanda ya zauna da annabi salati nan bai fito ya nuna soyayya ga manzon Allah ba ko wannan wanda yake zauna a sai ce wancan haukai ai ba zai iya yin aikin da kake yi ba salatin ba zai iya yin ya zauna ba amma ga abin da zai iya yi ya nuna wani sai ya faɗi hujjoji da mu'jizojin sayyida Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wani kasida sai ban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam
wani zai ciyar da mutane saboda murna da zagayowar haifuwar sai da Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wani zai ta karatu alqur'ani domin abin da Allah ya bashi kenan. Haka za a yi tani ko to duk yadda za a yi bayan da za a yi wannan ya ce abin da wannan yake yi bashi da kyau, ko wannan ya je da nasa ba kyau. In yi haka to an yi abin da kuma kenan bai dace ba, domin in ya bar nasa ba zai iya yin naka ba. Saboda haka shi kare nuna soyayya da Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce kuma zai iya yi. Wa kullu ilahi billahi fihi yanbah, ko wace kwaliya abin da ke cikin ta in kaga tana idan ko abin da ke cikin ta ne kadai za ta idan. Saboda haka idan kana dauke da kwaliya tana cike da nono to bayan da za a rika idan zuma, saboda ba zuwa bane a cikin ta. To wannan ya kamata mu kula da shi. Wannan duk da lokacin da mu takaitacce ne kwarai da gaske kamar yadda muka sani, amma bisa da shakisar da muke magana a kai mun saba muna yin magana musamman a durusun mu na goron maulidi akan abin da muna magana akan sai da Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, amma mukan yi ta ne da zantukansa ko zantukan mutanen sa da suka zauna tare da shi, sahabbansa, mutanen gidansa da sauransu. Idan muna magana akan wannan shi ne muna magana akan hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama. To da so a ce wannan zaman mu dan karkata kaɗan zuwa ga janabin alƙur'ani, domin shi alƙur'ani akwai wani abu da ta wato da an faɗe shi to duk gaggancin ka dole ka shiga hankalinka, saboda zancen Allah ne mutum ɗan adam bai zai kirkire shi faɗa ba. Haka da kuma wanda ya nemi ya yi zaman ƙasa a cikin wannan abu to ya karye da Allah ne madaukakin sarki, kamar yadda shi kansa hadisi kan an yi wannan togaciyar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ce man kadaba alayhi muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu min an-nar aw min nar, wanda ne ya karya a gare da ganganto ya tanadi wajensa a cikin wuta, tabbas dan wuta ne shi ba. To haka to wanda ya karya da Allah subhanahu wataala. To za mu ga cewa a cikin alqur'ani kusan in kaga dama kana iya cewa baki ɗayan alqur'ani tun daga farkon sa har karshen sa ba abin da yake nunawa sai matsayin sayyidina rasulullah. Wannan sai dai baka yi wasa da alqur'ani ba, amma duk inda zaka saka a cikin wannan abin to zaka in ka fara daga farkon abin da zaka fara magana akan shi da suka ce a dan me yasa za a ce haka, da aya da ce kaza, aya ta ce kaza, aya ta ce kaza, ai ba maza Allah ce magana akai ba. To ga lissafin ayoyi wa ya kawo ma ayoyi wajen ba gani su kuma sai da Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a shirku ya isa cikakken dan aikan da ya isar maka da sakon da har ka isa kai bugun gaba da shi. Wannan kenan. Abu na biyu, idan kana magana akan sarahatan wannan ayar ai ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ake magana ba. Alif lam mim zalikal kitab, me wannan kitabu alqur'ani wa yazo da shi manzo Allah. La raiba fihi, babu kokonto a ciki, wa ya ga ma baka kokonta manzon Allah. Hudan shari'a ne, a ina ake samun shari'a wajen manzon Allah. Al-muttaqin, masu tsoron Allah, su waye al-muttaqun, wanda suka manzon Allah. Alladhina yu'minuna bil ghaibi, su waye wanda suka manzon Allah. Yuqimuna as-salat, wa ya sallah da yadda ake yi ta manzon Allah. Wa ma zawnahu yunfiqun, su bayan abin da muka ba su zakka kenan, wa ya koya mana. To kada manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ake magana Al-Qur'ani. Ko to sai ka tafi sai abu bi rabbin nas wa ya rabbun nas, Allah wa ya ba Allah din manzon Allah, malikin nas wa mallakin mutane, wa ya mallakin mutane Allah madaukakin sarki, wa ya sanar da kai haka manzon Allah. Min al-jinnati wan nas, daga aljannu da mutane kana neman tsari har zuwa karshe kenan ayar karshe, wa ya nuna ma ka nemi tsari daga waɗannan mutanen da cewa suna da matsala, a nemi tsari daga matsalar su, wa ba ma wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe Qur'ani kika baki da sawa'atan yana magana ne akan sunna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To amma wasu ayoyi zaka ga suna yi koro a cikin al'amari. Allah subhanahu wataala ya ba wa manzo sallallahu alaihi wasallam wata miza, wanda irin wannan miza din kullum ina faɗa za ka in an tashi yin magana sai a rika cewa ai Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne kamar ka, mutum ne kamar ka, wai saboda ya ce ai ma mutum ne kamar ku. Al-Qur'ani ya ce inna ma ana basharun mithlukum yuha ilayya, amma abin da ke faruwa a tsakanin shi ne ya ce inna ma ana